testnet, wato za ka ɗora testnet na wato secure chain shine a cikin metamask ɗinka, ba wani abu ne mai hawa. Indai ka taɓa yin ko dawo to za ka yi testnet sai ka zo ka cigaba da transaction kana tura 0.00 kana yin transaction. Idan aka tashi rabon abin nan to kai ma za a raba da kai da yawa. Saboda yanzu wannan kamar aiki ne muke musu, za su biya mu daga baya. So farko abin za ka yi bayan ka shigo metamask ɗinka shine kawai za ka zo ka taɓa wannan guraren kwalen guda uku ga su nan su setting kenan, ka taɓa shi ya buɗe sai ka zo ka taɓa wato ainihin setting ɗin nan. Ka zo ka taɓa setting sai ka zo ka taɓa network. In ka taɓa network so already dama kai ba kai adin ba. Ka gane already ba kai adin ba sai ka zo ka kai adin ɗin network ɗin sai ka danna adin. In ka danna adin network zai baka inda za ka je ka saka wato abin nan. Wato in ka danna nan adin network sai baka inda za ka je ka saka sunan chain ɗin da kake buƙata. Ka gan shi nan sai ka zo ka rubuta secure chain. Ka zo ka rubuta secure chain. Ka zo za ka rubuta da farko ga shi nan za ka rubuta secure chain network. Na biyu kuma ga shi nan gurin RPC ɗinka za ka danna. Za ka zo ka danna HTTP ɗin nan ga shi nan. HTTP ɗin nan testnet.rpc.securechain.ai. Sai ka zo gurin chain ID ɗin nan sai ka danna ga shi nan 3434. Sai ka zo ka sake rubuta symbol sai ka rubuta Sky network. Sky network ɗin nan sai ka sake rubuta wancan abin da ka rubuta a sama. Kawai ka yi copy ɗin shi kawai ka paste. To da bayan ka yi wannan ka gama ka rubuta shi ka gama Securechain.ai ka gama kawai sai ka yi wato saving. Ai sai ka danna saving. Ka danna saving kawai za ka ga yayi saving ya gama. Bayan ya gama yayi saving ya gama kawai sai ka dawo mainnet ɗinka. Bayan ka dawo mainnet ɗinka sai ka zo ka rubuta sai ka copy wallet address ɗinka. In ka copy wallet address ɗinka haka sai ka je gurin browser ɗinka. Wato sai ka rubuta punch.securechain.io. Kuma ku bari kawai in kuka gama daga baya wannan duk zan muku yadda abin yake. Zan nuna muku yadda abin yake daga baya. Bayan kun yi wannan adin ɗin kun gama zan nuna muku yadda abin yake. Shine wannan yadda ake adin ɗin wato ainihin Securechain. Yanzu ana testnet ne cikin August ɗin nan za su raba wato airdrop ɗin. Za ka cigaba da testnet, za ka cigaba da tura wato 0.00. In kuka gama bayan kun adin successful to zan nuna maka yadda za ka rinƙa cigaba da transaction ba tare da ka samu wata wahala ba. Kuma za ka rinƙa samun kuɗin kullum ba tare da ka samu damuwa ba. Shine wannan a taƙaice kenan Securechain.